barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma idan ba ku subscribing ba a baya za ku yi subscribing wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa DTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku bidiyo su suka danganci al'amura ne da gobe. Dakarun Nigeria sun kama manya-manyan sansanonin 'yan ta'adda a Sambisa tare da ƙwace makamai. Sojojin rundunar Operation Haɗin Kai OPHK sun samu gagarumar nasarar kame wasu manya-manyan sansanonin 'yan kungiyar ISWAP a Okuba Camp Zero a dajin Sambisa. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya Bernard Onyeko a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a a Abuja ya ce Dakarun sun kuma ƙwace makamai daga gurin 'yan ta'addan muggan makamai. Onyeka ya tabbatar da cewa rundunar ta samu wannan nasara ne a jiya Alhamis a wani sintiri da suka yi mai suna sintirin share Sahara. Ya ce Dakarun ne suka gano 'yan ta'addan sannan suka kwace sansanonin nasu, inda bayan sun tsere sai Dakarun suka kwashe makamansu. Ya kara da cewa bayan bincike mai zurfi da kuma kewaye wajen sai jajirtattun sojojinmu suka dirar musu, suka kama makamansu, su kuma suka tsere. Daga makamansu da aka kama sun hada da tankar yaƙi, bindiga mai tsayin 155 mita da kuma bindigar Bofors da kuma manya-manyan makamai dai wanda suke da illatarwa da barazanarwa. Wannan makamai suna hannun jami'an sojin Najeriya. Sannan shi kuma wannan daraktan nasu ya tabbatar da cewar wannan gagarumar nasara ce ta samu a yakin da ake da 'yan Boko Haram a wannan daji. To Allah ya ba su nasara, Allah taimaki sojin Najeriya, Allah kuma kawo mana ƙarshen duk wani matsala da danganci tsaro. Kar ku manta a ƙarshe ku danna subscribe ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa. Mun gode.